abin da yasa na ce ke kika ja ma kanki yaya za a yi sirrin mijinki ki je kina kwashewa kina gaya wa kawayenki ba gashi yanzu ta auri mijin naki ba ya zaki saboda me raki zo ki same ni ki gaya min bakin ce katon ciki gare shi ba to ita ta gan shi da katon cikin nashi ta ce tana so gashi nan ta aure kuma ta aure shi kin zama kishiyarta yanzu kukan me zaki ba ke kika ja ma kanki ba to ni yanzu shawaran da zan baki shine kwaya daya kin gane shawara kwaya daya da zan baki tunda har Allah ya sa yanzu sunnar Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne an raga an raya shi ko ba haka bane ba to ku ki hakuri ku zauna lafiya idan kuma kika ce ba za ki hakuri ba to tabbas za ki fita barta kin ga shikenan za ta shiga shinkanta ke kuma kin ga kin yi bi babu kin ce yana da katan ciki kin yi ya rage abubuwan da yake ci ke kika halicce shi ko bai fi kisan jikinsa ba bai fi kisan jikinsa ba ne gashi kin yi bi babu in za ku zauna lafiya ni iya abin da ran gaya miki kenan kai ki kare min DM kai ki kare min DM abin da zan gaya miki kenan kin gane ko in kuma ba haka ba kika kare min DM akan wannan magana saboda na ga DM ɗinki wajen su 13 akan magana guda ɗaya kai ki kare min magana wallahi in kuma kika kare min DM wallahi tallahi duk abin da kika zan watsa shi a social media kin san halina yau